An yi kira ga 'yan Najeriya da su tanadi kayan abincin da za su adana a gidajensu saboda shirin yajin aiki da ake shirin yi. A biyu ma a cikin shirinmu na tashar ARA Digital domin jin cikakken labarin. A ranar Litinin ne gwamnatin tarayyar Najeriya za ta gana da wakilan kungiyoyin kwadago a kokarinta na dakile yajin aikin da kungiyar kwadago ta kasar ta kira a fadin kasar. Sai dai kungiyar NLC ta shawarci 'yan Najeriya da su tanadi kayan abinci da magunguna da sauran muhimman abubuwan bukata na yau da kullum a gidajensu gabanin fara yajin aikin na kwanaki 7 domin nuna adawa da cire tallafin man fetur da kuma tsadar rayuwa da ake fama da shi a Najeriya. Gargadin ya zama dole saboda yajin aikin zai tsayar da komai a kasar, saboda za a takaita zirga-zirga sosai yayin da wuraren kasuwanci duk za su zama a kulle, kuma makarantu da wuraren kiwon lafiya za su kasance dukkaninsu su ma a kulle. A mataimakin babban sakataren kungiyar na NLC Chris Onyeka ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da manema labarai, inda ya ce su ma 'yan kasar su rage yawan zirga-zirga domin gudun kada su fuskanci matsala. An sake rawaitowa cewa NLC ta baiwa gwamnatin wa'adin kwanaki 7 tare da barazanar fara yajin aikin gama gari a fadin Najeriya a ranar Laraba 2 ga watan Agusta na shekara ta 2023. Kungiyar kwadago a wata sanarwa mai dauke da sa hannun shugabanta na kasa Joe Ajero ta zargi Tinubu da gwamnatin tarayya da gaza biyan bukatun da ta gabatar mata biyo bayan cire tallafin mai, wanda ya haifar da tashin goron zabi na kayan masarufi a Najeriya. Biyo bayan sanarwar yajin aikin da kungiyar kwadago ta NLC ta yi nan take tawagar gwamnatin ta kira taron gaggawa da kungiyoyin kwadago da suka hada da kungiyar kwadago ta NLC a ranar Juma'a a fadar gwamnati. Sai dai jami'an kungiyar da suka hada da kungiyar sun fice daga taron a fusace sakamakon gazawar da tawagar gwamnatin ta yi. Onyeka ya bayyana cewa kungiyar kwadagon za ta gana da gwamnati ranar Litinin, inda ya kara da cewa sakamakon taron zai tabbatar da mataki na gaba. Ya kuma kara da cewa ya kamata 'yan Najeriya su shirya abin da ake cewa kenan, kasancewa cikin shiri yana nufin dole ne a tanadi abinci a cikin gida don gudun fadawa cikin kalubale. A wani labarin kuma, su ma kungiyar likitoci sun shirya nasu shiga yajin aiki. Kar ku manta ku dana mana subscribing da alamar kararrawa domin samun ci gaban labaran dama a cikin tashar mu.